wow wata sabuwa jama'a kuna gani Arewa Radio 93.1 gashi nan dai dan box ne dan karami kaman decoration a daki dai mata misali ma kai da mijinki ko kai da amaryarka kai zaka iya sa sunanka ma kawai ka sashi musamman irin mu goraye da Allah dan canza mu wuta mu gani yawa mun kashe shi kenan wow very attractive ai wannan ma yafi kyau kawai a cikin daki ba sai na kunna fitila ba kawai zan basar kai jama'a wannan kokari ne daga wato ainihin Umar Unani Taranci tare da Abdul suka gabatar da wannan sai ni MC Adam na taya su talla ga mai bukata zai iya nema na ya samu a huta lafiya.